Barka da zuwa tashan Salon So TV. Kun yi sacin ɗin sunan tashar mu kamar haka, Salon So TV. A YouTube channel zai buɗe muku kamar haka. Sai ku danna channel ɗin zai buɗe muku haka. Ga bidiyoyinmu ga wajen subscribing. Sai ku danna mana subscribe kamar haka. Kar a manta a danna ƙararrawa. Uwar gida. Aure gida? An dawo ne? To ana ga dukkan su ne duk abubuwan san abin nan sai suna amma maganin nan shine yafi. To kana nufin yanzu magani kenan za ka kuma sayarwa? Magani kuma sayarwa. Za a dafa wannan a kukkulla shi a rinka sayarwa da mutane. To kana nufin yanzu magani za ka kuma sayarwa kenan? Magani kuma sayarwa. Ai yafi. Haka ne ba laifi. To yanzu shikenan rike min wannan zan je in dawo. Kawai in samu shawara. To shi ke na dawo lafiya. Magani. Salamu alaikum. Ka zo kenan. Wannan kuma fa? Na mai gida ne, ba ta ka masa. Ya haka ko kishin ne mu? Magana mai gida kuma Allah ka ce min kishi ne ya motsa. To yaya ne? Yauwa kaga yanzu nan ya tafi ƙauye maza shigo. Wa ai gari yau ai gari yau ai gari. Mai gida? Ya kuma naga ka dawo. Kuma wannan daga wannan din tukun sai abun nan. Dafa wannan din komai sai abun nan din sa. Ina gaya maka ka san me nake so da kai? Da ka haƙura da tafa maganin nan yau. Ka bari gobe in ka je ka siyo duk abin da za ka siyo. A dafa shi yau din. A'a mai gida ka fahimci abin da nake nufi. In ka haɗo kayan haɗa sai ka je ka. Ɗebo min da komin bokiti dan ɗebo ruwa. Da komin bokitin ɗebo ruwa. Bokitin ko za a ɗauko maka? Bokitin za a ɗauko. Shi ne me? Yawa, sai na dawo. To shi. Adana mu wannan. To ba matsala. Fito inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun shiga shi kenan yau dubun mu ya cika. Ni kan na mutu na shiga uku na ina zan shiga. Je ka shiga wannan durom din ka shiga zan yi duk yadda zan yi in hana shi dafa magani insha je ka kawai sauri. Yawwa. Me gida yanzu ba za ka haƙura ba? Kyale da ciwon dafa maganin nan.